Assalamu alaikum masu sauraro, da fatar kun waye gari lafiya. A cikin shirin namu ne za ku ji mu ɗauke da cewa Trump ya ce Amurka ta kai wani mummunan hari kan IS a Najeriya. Shugaba Donald Trump ya ce Amurka ta ƙaddamar da wani mummunan hari kan mayakan IS a arewa maso yammacin Najeriya. Dakarun Amurka sun ƙaddamar da har-hare masu kyau, inji Trump. Cibiyar sojin Amurka a Afirka daga baya ta ce an kai har-haren ne a jihar Sokoto. Shugaban ya zargi ƙungiyar da kai hari tare da kashe Kiristoci basu ji basu gani ba a ƙasar. Sakataren harkokin tsaron Amurka Pete Hegseth ya ce ya gamsu da haɗin kan da kuma goyon bayan da gwamnatin Najeriya ta basu. Ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ta ce harin wani ɓangaren ne daga cikin haɗin gwiwar tabbatar da tsaro da aka ƙulla da Amurka. A watan Nuwambar da ya gabata, shugaba Trump ya bayar da umarni ga rundunar sojojin ƙasar ta shirya ɗaukar mataki kan Najeriya domin magance mayakan ƙungiyar na IS. Ya yi zargin ana yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi, abinda gwamnatin Najeriya ta musanta tare da watsi da ikirarin nasa. Gwamnatin Najeriya ta ce ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da ke hare-hare a Najeriya ba sa bambance Kirista ko Musulmi wajen kai hari. Najeriya dai ta shafe fiye da shekara 10 tana yaƙi da ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi a ƙasar. Yadda matsalar tsaro ta shafi masu buƙata ta musamman a Najeriya. Masu buƙata ta musamman a Najeriya sun koka kan yadda suka ce matsalar tsaron da ke addabar arewacin ƙasar tamkar su ta fi shafa. Masu buƙatar sun bayyana yadda suke ganin wasu gwamnatocin na yin biris da halin da suke ciki wajen mayar da hankali kan lamuran da suka shafi siyasa, maimakon magance matsalolin ta hanyoyin shirya tarukan addu'a da kuma tallafa musu domin kawo ƙarshen ɗabi'ar bara. Malam Sani Muhammad, sarkin musulmi na jihar Sokoto, ya shaidawa BBC cewa irin yanayin da matsalar tsaro ta jefa musu buƙata ta musamman a arewacin Najeriya abin babu daɗi. Ya ce shekarar 2025 da ke ƙarewa shekara ce da ba za mu taɓa mantawa da ita ba, domin mun fuskanci ƙalubale da dama kuma waɗanda ya kamata su tashi tsaye domin magance ta ba sa yin abin da ya dace. Misali, idan an ce yau ga 'yan bindiga sun shiga garin da masu buƙata suke, musamman makafi da guragu, ta yaya za su gudu domin tsira daga ransu? Sai dai kawai su sarda su bar wa Allah komai, ko kuma hawan jini ya kashe ka. Sarkin musulmi na jihar Sokoto ya ce maimakon kuɗaɗen da gwamnatoci ke samu musamman a ɓangaren jihohi arewacin Najeriya a riƙa amfani da su wajen yin addu'o'i da sadaka da sauran abubuwan da ake ganin za su kawo ƙarshen matsalar tsaro, ba a yi, sai dai a je a yi wani abun can da ba lallai ya amfani masu buƙata ta musamman ba. Malam Sani Muhammad ya ce idan aka yi biki sai ka ji mai waƙa ya samu naira miliyan 20, wanda za a ɗauki wannan kuɗin a bawa sarkin makafi ya tara jama'a a yi addu'a ta kwana 3 a rabawa duk wanda ya zo wajen addu'ar, da an samu sauƙin matsalar. Rashin tsaron nan ya musu buƙata ta musamman kamar makafi da guragu da sauransu sun baro ƙauyukansu sun koma cikin gari, sannan na da masu buƙata ta musamman a ƙauyuka na samun yadda za su ciyar da iyalinsu ba sai sun koma cikin gari ba. Amma saboda matsalar tsaro a yanzu kowa ma ya dawo birni, ba wai masu buƙata ta musamman ba. To manoma sun kasa noma, ta yaya za a taimaka wa mai buƙata ta musamman, in ji shi.